Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatun. Barkanku da zuwa wannan aji namu wanda muke yin shi yau 25 ga wata kuma karfe 9 yanzu da minti 7 na wannan wata na September shekara ta 2021. To ba tare da bata lokaci ba zan shiga wannan abu wanda zamu yi akan result na ɗalibai, kuma mafi akasari wannan ko yawanci exam yawanci irin abin da za a tambaye ka kenan, kuma in dai kai wannan sosai yanda ya kamata to daga 40 marks ne zuwa abin da ya sama. To farko kafin ka fara komai ka zo nan cell A1 shine zaka rubuta sunan makaranta, mu ce Emirates College of Health Science and Technology. Sai mu zo ƙasa sai mu rubuta department, sai mu ce department of dental science. Sai mu zo ƙasa mu ce student results. Ta in ka gama wannan sai mu zo ka tabbata ka yi clicking anan, saboda in ba ka yi clicking a kan shi ba a lokacin da yayin da ka zo ka gama rubutu kuma ka ce a lokacin za ka yi highlighting, za ka ga iya rubutun kake highlighting, dole sai ka yi clicking a wani cell ɗin kaga kusa ɗinka ya koma plus ko da ka kawo shi kan rubutunka. Sai mu zo mu yi highlighting daga A1 mu kai shi zuwa H. Muna yin haka sai mu zo mu ce match and center, kun ga ya kawo mana rubutun mu tsakiya. To yanzu sai mu ƙara zuwa nan mu kai shi mu ce match and center, sannan muna zuwa nan na student shi ma mu ƙara jan shi mu kai shi H. Zaka danne left click ake dannewa, na manta ban yi bayanin shi ba. In kana zuwa sai ka danna left click sai ka yi dragging da ɗaya hannun ka kai shi zuwa H ko I, ya danganta da nisan da kake so ka kai shi. Sai ka ce match and center, wato shi match and center din nan yana matching cells din ne su zama kwaya ɗaya, sannan kuma ya sa ma rubutun ka a the middle. Kun ga yanzu wannan system din da na yayi kyau. Sai ka zo maybe kai highlighting din shi sai mu ƙara point size din mu ce let it be 16. Kun ga ya ƙara girma, kuma za mu iya sa mishi kala. Mu zo nan mu ce kalan shi ya zama wannan blue accent 1, sannan sai shi kan shi space din za mu iya sa mishi kala, amma ka tabbatar sai ka yi highlighting. Kun ga na yi highlighting, sannan sai ka zo nan maybe mu sa kalan ya zama orange ko kuma mu sa shi ya zama light blue, sai mu bar shi haka. Da sannan sai ka sauko kasa a nan kasa sai mu ce serial number kasa sai mu zauna mu ce 1. Zaka iya shortcut, akwai wani dan dot a nan in kun lura, wannan dot ɗin gashi kana kawo kusa ɗinka kai zai koma plus sign, sai ka danne left click sai ka ja shi zuwa adadin da kake so ka sa. Kana gama in iya 1 ya baka, to in kuma ya baka numbers ɗin ma gaba ɗaya to shikenan. In bai baka ba sai ka zo nan ga wani arrow a daidai nan sai mu danna shi, akwai fill series kai sai ka danna. Kun ga ya mayar min da shi in serial. Sai mu zo mu at least mu dan ja shi, maybe mu ce 6 student muke so. Sai now next sai mu zo mu ce student name. Muka ce student name, sai next cell kamar nan cell din sai mu ce course, mu sa sunan course mu ce maths English biology. Aka iya sa sunan courses na higher institution ma dai wannan dai mun sa ne just for exercise. Sannan sai mu ce chemistry, maybe say next muna da computer. To mun samu 6 subject. To amma nan akwai ɗan mishkila kaɗan wanda za ku ga cewa student name ɗin ya shige. To sai ka zo daidai kan B ɗin nan kai clicking akan wurin B ɗin, kana clicking sai ka zo tsakiya tsakanin B da C sai ka danne left click sai ka ja shi faɗin iya inda kake so rubutun ka ya fito. Kun ga ka gama wannan, to sai mu dawo nan sai mu zo mu ce tun daga subjects ɗin mun sa sai mu ce total, sai mu je mu ce average, sai mu ce next. Next ya zama mana sai mu ce result,
sannan sai next sai mu ce grade, za mu sa mai grade. Ta waɗannan kenan, bari mu buɗe shi. kun ga mun sa ga student name ga wannan. To za mu sa nan, za ka sa sunan student da makin shi, makin shi na number 56 ko kuma sauran aka ka bi su duka sa mai maki. To amma kafin nan, saboda aikin mu ya tafi cikin sauki, za mu mayar da wannan, mai converting din wannan rubutun da yake cikin cell yanzu, duk da kuna ganin shi a cell ba a table yake ba. Sai mu zo mu highlighting din shi daga nan, daga wajen serial number, sai mu zo nan, sai muka kai shi ƙarshe, sai mu zo sama a nan, ka tabbatar yana home tab. In yana home tab din nan, daga nan sai ka zo nan style command group, sai mu danna format as table, sai ka zaɓi wanda kake so ka sa. Za mu iya cewa okay, wannan muke so mu sa, ko kuma ka canza, zai iya canzawa gashi nan. Sai mu zo mu sa sunan student, mu zo mu sa courses din. To zan yi rushing wannan saboda time. To yauwa, yanzu gashi na sa makin su da kowane sunan ɗalibi. To abinda za mu yi next yanzu, sai mu zo mu ce total. Muna so mu yi total. Da ka zo kai, sai ka dawo home, ka tabbatar kana home menu. Kun gani home menu, a wajen home menu din nan sai ka zo nan gefe, kuma a can ribbon ɗinka a nan wajen editing. Wani nasu in karama kwamfuta ne, iya din nan zaka gani, in kuma kwamfuta kana da girma zaka ga an rubuta ma auto samma. To sai mu zo, ka tabbatar ka kawo kusa ɗinka, wannan box ɗin yana shi yake nuna cewa current cell ne nan. Sai ka zo ka danna auto sum. Muna danna auto sum, kun ga automatically ya ɗauko ya sa mana abin da muke so mu sa total. Sai mu danna enter. Muna danna enter, kun ga reras ya kawo min gaba ɗaya total ɗin duka student ɗin. Amfanin sa shi a table kenan, dole ka zo nan ka sa shi a format table. In kai hakan yana rage aiki sosai da sosai. So next abin da ya kamata mu shine mai fitar da average. An muka zo average, kawai za mu ce equals to, na gaya muku duk formula ɗin da za ka sa dole sai ka sa equal sign a farko. Kunga ina sawa nan ma formula bar ɗin ya fito, nan ne formula bar. To zan iya rubuta formula a ɗan ɗin, ko kuma rubuta a nan, shi ma duk ɗaya ne. Sai mu ce AV, kuna fara sa AV zai nuna ma average, sai mu double clicking. Kunga ya sa mana ya buɗe parenthesis, wanda ko kuma ake ce mai open bracket. Sai ka zo ka highlighting gaba ɗaya courses ɗin zuwa har chemistry. Da mun gama sai mu ce enter. Amma be careful, kar ka zo kai highlighting har da total din. In ka sa da total din zai iya baka matsala, ba zai baka average din da ake so ba. Sai mu zo mu ce enter. Kun ga ya fitar mana directly da su wannan average din a da 2 decimal point. Wani zai fitar mana da shi ba 2 decimal point bane. Sai ka zo kai clicking akan cell din, ka zo ka tafi ka ce format cell. In ya zo format cell, yawanci yana budewa a general, sai ka zo kai clicking a number. Kana clicking a number, sai ka sa decimal point din da kake so ka sa, gashi nan yana 2. Sai mu ce okay. Kana sa okay din nan, gaba ɗaya zai sama decimal point ɗinka in 2 decimal places. Sannan sai next sai grade, sai result kai. To anan ne wanda muke buƙatar kowa ya bada hankalin shi. Farko shi ma sai ka sa equal sign. To zaka iya rubutunka a nan, ko kuma ka zo nan formula bar ka sa. Amma ni zan yi rubutu a formula bar saboda gan shi baro-baro, saboda can zai sauka ƙasa, ba zai ɗauke ba gaba ɗaya, wani rubutun zai shanye. Amma nan kuwa za ku iya ganin shi baro-baro sosai. Sai mu ce if, ku tabbatar kuma wannan ɗinka ka tabbatar live cell ɗinka yana nan wajen result. Sannan sai ka zo nan ɗin ka ce, ko kuma ka rubutun ma a can, ya danganta da wanda kake so. Sai mu ce if open bracket and, sai ka lura ka fara sa equal sign, sai ka sa if, sai mu bude bracket, sai mu bude bracket, sai mu ce and, mu ƙara bude bracket, sai mu ce a cell ɗinmu, wani cell ne farkon wannan lissafin, gashi nan C5, gashi nan C5. Sai mu zo mu ce C5 if mun ce is greater than, shine quarter mark din da in student ya ci ya wuce course din. Sai mu ce is greater than 30 ko 40 ko 50 ko 35, duk yanda kake so ka sa. Mu sa 35, sai mu ce comma,
sai mu zo next cell, wannan na kusa da C5 shi kuma D5 ne, kana shi na kusa da shi D5 5 da D din wannan logic din da nake sa na formula ya rufe, sai mu ce D5 greater than 35, comma ka tabbatar kana sa comma, sai mu ce E5 greater than 35, comma sai next wannan na physics, sai mu ce shi kuma F5 greater than 35 sai mu ce comma G5 greater than 35, aka iya sa kowane irin number. To sai chemistry shi kuma H5, comma sai mun fara sa comma sai mu ce H5 greater than 35. to yanzu mun gama, total ne na gaba, ba ruwan mu da total, sai mu rufe bracket din mu. Muna rufe bracket sai mu zo mu ce comma, to muna sa wannan sai mu zo mu sa condition din da zai sa mana na result, is it yayi passing ko bai passing ba. To dole za mu sa apostrophe wanda da Hausa ake ce mai alamar zancen wani, za mu sa guda biyu sai mu dawo tsakiya, ko kuma ka sa guda ɗaya in ka rubuta abin da aka rubuta next sai ka rubuta. To amma saboda kar ka ɓata lokaci ka sa guda biyun sai ka dawo tsakiya ka rubuta, sai mu ce pass in ya cike wannan condition din gaba ɗaya, in dukansu ya ci 35 ko ya ci sama da 35 to ya yi passing. If in bai ci wannan ba, then comma sai mu ce alamar zancen wani guda biyu sai mu dawo tsakiyar su sai mu ce fail sai mu rufe bracket din mu. To yanzu bari ku ga abin da zai faru. Muna danna enter sai mu ce enter, yawwa to kun ga result din mu ya fita.